ya lonkwashe kuma ya yi yawa. Wa aqna kuma hancin manzan Allah karar a saye take, a mike, kuma hancin abu ne kuma bai budu sosai ba. Wajuhu taha, fuskar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mudawwarun, a kewaye take. Su masa abin fa suna musu a tsakaninsu. Wani ya ce wajuhu ka saifi, fuskar manzan Allah kamar takob, ya ce bal, ya ce kal kamar, ya ce a fuskar manzan Allah kamar farin wata ke. Su sabon ne fa suke jayayya tsakaninsu. Wannan ya ce kamar takob, ya ce a rawun ne fuskar manzan Allah. Wani ya tuhu gemunsa katsan mai kauri ne kuma mai yawa. Wa sadurul muwassa'u, kirjin manzan Allah a yalwance yake. Wa mankibuhu, kafaɗun manzan Allah a azin bihi, mamakin girmansa, kafaɗunsa masu girma ne. Wa izabuhu, kasusuwar manzan Allah bihamun, manya ne. Wa rabu'ul gaddi taha muraffa'un, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mai suna taha al-muraffa'u, wanda yake madaukaki. Wa rab'ul gaddi, shi rubu'in mutane ne, saka-saka yake. Shi ba dogo bane kuma shi ba gajere bane, shi ba waɗaɗen ɗulɗul ba kuma shi ba dogo zangalallen ba, amma an fi kwatanta shi da sawo akan gajarta. Amma kuma duk sawonka idan kuka jera ya fi ka, don Allah bai yadda wani ya fi shi ba. Ba sai ba komai, Allah bai yadda wani ya fi shi ba. Shi yasa in ka sa hannunka ma a cikin tafin manzan Allah, sai gani hannunka yana yawo a cikin tafin. Kamar zancen ko? Kaza abudun, haka ne kuma dansen manzan Allah. Ablun, masu girma ne. Kaga yanzu abudu din nan, idan ka biya larabci to yana zuwa da taimako. Allah yana cewa wa ma kuntu muttakhizal mudillina aduda, duk rubutun su daya ne. Adudun, rubutun wancan da rubutun wannan na danse din duk iri daya ne. To yanzu in ka zo ka ce anan taimako, to wani, to siyakul kalam din yanzu sai ka duba akan me. Kaga yanzu ana magana ne akan siffofin manzon Allah, to sai ka ce a to lalle wannan yanzu ba maganan taimako ake yi ba, danse ake magana. Kaza abudun, haka yace dansen manzan Allah. Ablun, mai girma ne. Wa ablun zira'ahu, zira'in manzan Allah su ma manya ne. Murahaba rahatin, kuma mai tafinsa a yalwace yake. Walanwaru talma'u, kawai haske ne suke bayyana a cikin tafin manzan Allah. Tafin da sokuwa idan suka shiga ciki suna tasbihi. وسائل أطراب وغير مشذب عظيم كراديس من الخلق أرفع. وسائل أطراب منزل الله yana da zara-zaran yasu. Manzan Allah yasunsa zara-zara ne. Wato ku gane wani abu ba, a cikin sufofin nan Allah ya sa ka yi dace ka yi wuf da ko da kwaya ɗaya. In a wannan shi ake so, in ana faɗin sufofin sai ka saya ka duba da wani ni kuma na ɗauki zara-zara ɗin nan, ka gane ya kawai zai jago ya sun manzan Allah dogaye ne zara-zara, kuma gairu mushazzabin, ba a ware suke ba, a hade suke. Azimun karadisin, mai manyan gababuwan kasusuwa ne. Duk gaba na kasusuwa to za ka same shi, wato malam cikakken jarumi ne fa, ko ta ina. Na nan ne, na wuya ne, na kafafuwa, na gwiwa ne, duk wani mahadar kasusuwa na manzan Allah duk manya ne. Kai minal halki arfa'u shine fa mafi ɗaukaka minal halki daga duk halitta. Kaga dole ya zama daban aiko. Yawwa. Wa ashnabu shagrin in tabasa ma yanjali ka habbi gamamin awla kalbarke alma. Wa ashnabu shagrin, manzon Allah yana da wusiriya wanda yana haske
in tabassama in yayi murmushi yanjali kaga ta bayyana ka habbi gamamin kai kace suno ne yake saukowa daga sama kasa in kankara tana zuba ko a cikin ruwa ne ai zaka ga hasken kankaran tafi na ruwan ka gane ko to haka manzon Allah in ya bude bakinsa yana magana to za gani wusuriyan ta bayyana haske yana fita aulakal barki yalma'u ko kuma walkiya ne take walwal to haka bakin manzon Allah za ga walkiya tana yi tana haske tana wawal hakoran tana ta bayyana haske wahamatuhu kan manzon Allah uzuma babba ne kan manzon Allah mai girma ne wanda duk siffa ce ta kamala in aka ce mace ce ko mace ta ce mai karamar kai sai a hankali an bai zance ko to saboda haka li sha'arin tarajjulin kuma gashin manzon Allah kullum a sefe a tace yake sassab sai walkiya da take wawal take bayyana wa hafidu tarfin mai sunkuyayyen gani ne manzan Allah shi baya kallon gabansa mutum yana tafiya gar a kai kasan ai wannan mutum 19 ne akwai damuwa malam to manzan Allah kasa yake kallo in yana tafiya kaga duk mutumin da yake haka yake tafiya a kasa na ko kuma mafi yawan ganinsa a kasa to za ka same shi mutum ne mai nusuwa amma kaga mutum haka ga 19 ne da saura sakitun kuma za ka same shi kawaicinsa ya fi yawa kar kuma mutum ka zama mai yawan surutu sakitun shuru a kame fafuwa ya shagu dundurutun tsoron Allah ne kawai a tare sa da shi wa ahzanuhu mawsulatun bi tafakkurin wa in qala al-fasla wal haqqa yarji'u bakkan cikinsa mausulatun abin sadarwa ne bi tafakkurin da tunanin ubangiji shi in ko yana cikin damuwa kawai Allah yake tunawa wai in kala in kuma yana magana ana magana kalal fasla zaka ji zancen a rarrabe daya bayan daya inda zaka zauna ka lissafa zancen manzon Allah to zaka lissafa shi saboda one by one daya bayan daya yake magana duk dakikancin mutunsa ya fahimce shi kuma manzo Allah yana maimaita magana ɗaya so 3 sallallahu alaihi wasallam wal haqqa yarji'u ko da yaushe maganarsa yana komawa akan Allah ne ma'ana akan gaskiya wa yanzuru lahazan wa walil ardi ghaliban yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u wa yanzuru lahazan shi dubansa kullum harara ne kawai ka dinga zura mutum ido ai wannan akwai hali ne na rashin kunya ka bayan zance ko shi kawai yana dan kalle ka irin kallon mata kasan mata in za su kalle ka sai su kalle ka kai ka dauka ba su kalle ka ba sun yi maka kokon malam daga sama har kasa ka gane ko to haka ake son kallo ba kallo kawai ka zura mutum ido guru haka nan ba ka bayan zance ko to wa yanzuru lahazan yana harara ne kuma a hakan ma wa huwa lil ardi galiban ganinsa mafi yawa kasa yake kallo sai dai in yana karatu ko yana huduba to yakan duba sama saboda saman nan abinda ya sa ake duba ta ko ake daga hannu ai ita ce kibla ta karban addu'a ba wai mun yi itikadi ne Allah yana zaune akan al'arshi bane a'a ita sama anan rahama take saukowa nan ne alkibla ta karban ibada nan ne alkibla ta wahayi ta saukan alkur'ani an bayan zancen wannan ita ce kawai makamunta shi da kaba bane don Allah yana cikin kaba ka fahimci zancen ya soku sihaban wal mala'iku tatba'u yana kora sahabbansa a gaba kun ga bambanci manzo Allah ko shi ba kamar sarakunan duniya ba ne a bayansu securitinsu da mutanensu fadawa suna baya shi yana su suna gaba shi manzan Allah sahabbansa suna gaba shi yana bayansa wal mala'iku tatba'u saboda bayan dundunan mala'iku ne shi yasa manzo yake cewa da kansa yana cewa hallu zahari lil mala'ikati ku bar bayana ga mala'iku duk inda ka ga manzon Allah to akwai bataliya na mala'iku a bayansa
ka kyatta ka gani mana. Kai baka ga yadda aka yi a ranar Badar ba, bi 50,000 atawhu busharatun wa nasiruhul maulal baraya wa kad kafa. Haba malam, manzon Allah yayi. Wajidu rasulillahi yashbihu dumyatan, wuyan manzon Allah kai ka ce yar sana ce. Kasan yar sana in ana kera shi, kasan dadin ana kwatance da abu ne a ga menene daidai da a wancan zamanin, sai a zauna. Kasan yar sana in za a yi shi wuyan nan za a yi shi dogo, kuma a mulmula shi ta yi kyau, tana kyalli, to tana kama da haka. Iza farrakal ash'ara, in yana tace gashinsa, ya budu haske tana bayyana, wa yalma'u tana walkiya, tana wawal. Wa kallu ilmaknuni wal misku arkuhu. Kai Shehu Ibrahim yace fa misla rasulillahi lam yazama jima'u. Da Allah ku huta. Shehu Ibrahim yace ba za a taba samun irin manzon Allah ba. To guminsa arkuhu wakan lu'lu'il makanuni, kai ka ce lu'lu'i ne wanda abin tanadarwa, kai ka ce turaren almiski. Mata har suna tarar gumin manzan Allah su yi turare da shi. Gumin manzan Allah din turare ne yake fita a jikinsa. Wannan mutum kuma ka ce mutum ne kamar ka, bai yi ba. Wa kan lu'lu'il maknuni wal miski arkuhu. Majma'un, wani matattara, lam ya'za, bai taba rabauta da mislan rasulillahi da kwatankwacin manzon Allah ba. Babu wani guri da aka haɗu, ka gane ko, wanda babu manzon Allah a gurin bai rabauta ba. Babu wata duniya da ta rabauta ta kwatankwacin manzon Allah. Shi yasa muke gode wa Allah duk shekaran da aka haife shi, mu fito mu nuna murnar mu. Wa ahlamu khalqillahi a'dalu khalqihi, shine mafi juriyar halittar ubangiji. Manzala yana cewa alhalimu kadal halimu an yakuna nabiyan. Kaɗan ya rage mai sananin hakuri ya zama annabi. Wato shi halim din wani ya kure a hakuri, to shi ne kuma mafi juriyar hakuri manzan Allah. A adalu halkin lahi, kuma shi ne mafi adalcin halittar Ubangiji. Sinan ne kakansu wahabiyawa zulhuwaisara ba cewa ya yi wa manzan Allah idil ba. Manzan Allah ya bari, manzan Allah ya ce masa man ya adilu izalam a adil, waye zai yi adalci ni in ban yi adalci ba. Ya ce zulhuwaisara Allah ya sine maka, sinan ne kuma su ne kakansu izala na farko. Da saidina Umaru ya kashe shi da ba samu izala a duniya ba. To amma Allah ya shirya haka za a yi. Ta hanyar su wasu za su halaka. To kaga dole ne shaidan ta hannun su zai samu abinci. Sai manzo Allah ya ce da'ahu, ka rabu da shi, kar ka kashe shi. Fa inna lahu ashabun, wannan mutum yana da abokanai wanda za su bayyana a ƙarshen zamani. Wanda idan kaga sallar su zaka raina sallar ku, idan kaga azumin su za ku raina azumin ku, in kun ji suna karatun alkur'ani za ku raina karatun alkur'ani ku na iyaye da kakanninku. Suna cewa qala Allahu qala rasulullahi, amma yamruquna min ad-dini kama yamruqu sawa anir ramiya. Suna fita daga addini kamar da kibiya take fita daga bakanta. Sun la yauduna, kuma in sun fita ba sa dawowa. Time minan nas to ya kamata mu hakura ko lokaci ya tafi. Ai yanzu aka zo wajen ruwan ma amma sai mu hakura. Ka gane ko to bari mu kada minti 5 saboda Malam Yusuf, kasan masoyina ya nemi abu dole a yi masa. Bari a ce albarkacin Malam Yusuf. Wa ahlamu khalqillahi, shine mafi juriyar halittar Ubangiji. A addalu khalqihi, shine mafi adalcin halittun Ubangiji kaf gaba daya. Minan nasi asha, yafi kowa kyauta a duniya. Bal minan nasi ashja'u, yafi kowa sadaukaka, yafi kowa jarinta. Sayyidina Ali yana cewa idan yaki ya kai yaki,
gaba ɗaya komawa bayan manzan Allah muke yi. Shi ko idan ya dinga sara sai ya zo karshen su sannan ya sake dawowa. Muhammadu Rasulullahi kuma mai a kyauta ba a taba samun irinsa ba. Wani ya kawo kuka ya ce daga halin da yake ce ka kore wayannan tumakan da yake tsakanin duwatsu guda biyu bai na jabalai ne, ya kora ya tafi ya haukace ya ɗimauce yana cewa al'ummarsa ya kaumu ya jama'a na aslimu ku sallama ku mika wuya ku musulunta kawai, fa inna Muhammadan ku sani cewa annabi Muhammadu yuɗi a yana ba da kyautan da la ya habu saka baya jin tsoron talauci. An fahimci zancen? Wa ya hadimu lil ahalina, sannan kuma yana yi wa iyalansa hidima. Shi ba irinmu ba ne masu girman kai, kamar zancen ko? Yana yi wa iyalansa hidima, ya share gida, ya wanke kayansu, ya ki wanke kayansa, ya hasibu na lahu, in takalminsa ya yanke mai ya zauna ya ɗinka da hannunsa ba zai kai wa baduku ko shushaina ba. Wa ya la'aman, ya ɗauka ya kama ya yanka nama, ko ya taya su shi ya kama nana Aisha ta dinga yanka nama. Wuta ya mutu a hura, ana hira. Manzo Allah yana cewa ku taimaka wa iyalanku. Wanda yake taimaka wa iyalansa to ya fi kowa a wajen Allah. Ya ce ni kuma na fi ku kyautata wa iyalaina. Malam an yi mutum fa kamilul insan. Malam yanzu tun da kake ka kama nama matanka ta yanke. Wa huwa lisawfi yarka'u, idan rigansa ya yage ma sai ya dauki allura da zare ya dinka kayansa. To sai mu zawo baiti ɗayan na sai mu kwanta. Ashaddu khaya'an wa wayati liman da'a wa yaghdabu lil maula ila al haqi yarji'u. Ashaddu khaya'an, shi mai sananin kunya ne, yana da sananin jin kunya. Jin kunyan manzon Allah ana kwatanta shi da Malam Yusuf. Ka san irin budurwoyin nan, amma na da ne ke cewa ni. A yanzu idonsu darau yake, ka gane ko? Budurwa irin na da idan aka yi aure a daren farko, idan aka sa ta ɗaka, ko ba ka fahimci zancen ba? To wallahi sai a yi sati biyu ba a iya hada ido da ita ba saboda kunya. Idan aka shiga ɗaki a wannan daren, inda za ta samu rami a ɗakin za ta shiga saboda kunya da abin da zai faru zai wakana a wannan daren. Ka fahimci zancen ko? To na yau ma haka suke? Na yanzu fusararru ne malam. Wannan shine kadai abin da zaka faɗa kawai. Fusararru ne na yanzu. Idon su garau yake. Ba kunya. Mace kuma adonta kunya ne. Malam fim fa bai yi ba fa. Duk wannan fina-finan su suka lalata tarbiyyar yaranmu da matayenmu. Wallahi tallahi. Ka gane ko? Sai gani yara suna fusara rana auren su kaga suna maganganun basa, suna yin abubuwan da bai dace ba, wanda a da kyar ake cire ta tana kuka tana ihu a kai ta gidan miji. Kai malam, ashaddu haya'an wawa ya ci liman da ashi, kuma yana zuwa duk wanda ya gayyace shi, walima ne, aure ne, suna ne, manzala in aka gayyace shi yana zuwa. Amma wannan kunyan nashi kar ka yaudaru ka ce za ka keta alfarman ubangiji. Wa yagdabu, yanzu za ga fushin Allah, yanzu za ka ga fushin yadda in aka taba manzan Allah, Allah yake fushi, to shi ma in ka taba Allah to yanzu anan ne za ka ga fushinsa. Ka yi masa komai ba zai yi fushi ba, amma kar ka taba Allah. Ilal haqi yarji'u, ko da yaushe yarji'u yana komawa ilal haqi zuwa ga gaskiya. Muhammadu Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الجدار العظيم. سبحان ربك رب